صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. Allah ƙara taimakonmu, Allah ƙara taimakonmu, Allah ka fi asirin duniya da lahira, Allah ka taimaka mana. Ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram, la ilaha illa anta bi rahmatika nastaghith. لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد غيرك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استرنا بك الجميل. اللهم ارزقنا سعادة الدارين واكفنا همهما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالواد المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. a madadin shugabanmu mudirul am wato al-sheikh wato abubakar muhammad mujahid, ina yi wa manya-manyan muhimman baƙi da suka zo wannan waje kuma masu wajen ne wanda su kuma mu ne baƙinsu. Za mu fara da wakilan gwamnatin jihar Kano waɗanda suke nan tare da mu. Zan fara da mai girma kwamishinan muhalli ɗan uwa abokin aiki Alhaji Alin Bukar Makoda. Zai ɗan miƙe saboda jama'a su gano shi, ya ɗan miƙe. Masha Allah, Allahu Akbar. Sai kuma Darekta Janar na hukumar Hisba wadda kowa ya sani muhimmiya ce kwarai, wato gashi nan dai ɗan uwa Abba Sufi wanda dama tafiya ɗaya ake tare, alhamdulillah. Sai kuma honorable Ali Baba a gama lafiya, mashawarcin mai girma gwamna a game da sha'anin addinai. Duka waɗannan jami'ai manya guda uku su ne suke wakiltar gwamnatin jihar Kano. Mai wakiltar mai martaba sarki Muhammad Sanusi na biyu CON shine ɗan uwanmu kuma shugabanmu kuma abun koyinmu, sardaunan Kano, His Excellency Malam Ibrahim Shekarau. Allah ya saka da alheri. Muna wa dukkan sauran manyan baƙi da suke wannan waje, maza da mata, barka da zuwa. Sauran waɗanda ban ambata ba
insha Allah za a bani sunaye kuma zan ci gaba da gabatarwa. Da yake magariba ba ta wuyar yi karfe 6 ta yi, in Allah ya yarda ba za mu tsawaita ba, a awa ɗaya muke so mu tashi daga wannan taro. Wannan dai zama na yau taro ne na ranar budewa na muhayyam da aka saba kowace shekara, wanda bana a Kano ake yinsa. Wannan taro na budewa mun yi samu arziki na an gayyato mu zo mu yi amfani da wannan ɗaki wanda da Hausa sunansa soran naɗi. Ga 'yan jarida ɗalibai na sun rasa yadda za su fassara Coronation Hall, to ina gaya muku sunan da Hausa soran naɗi. Naɗi a soro ake yinsa, to soro ne wannan na naɗi, sai ka ji suna fassara shi ɗakin kaza ko ɗakin taro na kaza, soran naɗi, saboda naɗa sarki da aka yi ana. Saboda haka wannan babban arziki aka yi mana mu JTI, aka ba mu muka yi taro a wannan babban zaure, babban soro. Yanzu abin da zan fara yi shine zan gayyaci shugabanmu na jihar Kano, ɗan uwa wato da zai mana jawabin maraba ga dukkan sauran baki, Malam Abdullahi Salihu Aikawa, wanda zai yi jawabin maraba ga dukkan delegates da suka iso daga sassan Najeriya daban-daban. Kafin ya iso, jama'a mu ƙara lura, asalin JTI da yawa daga cikinmu nan sai da aka yi zabari, tafiya ce ta baraza, muna cikin ƙalubale kala-kala. Na tabbatar 'yan uwan nan za su gaya muku, in ba su faɗi duka ba, in Allah zan dawo in sake faɗa muku. Abin an yi shi ana yinsa, kuma ya kamata mu tashi mu ƙara jajircewa akan abubuwan da suke fuskantar mu. A Sheikh Aikawa, bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. da farko masu girma shugabanninmu waɗanda suke a babban waje, na gabatar da gaisuwa gare ku ta musulunci tare da sauran 'yan uwa duka da muke tare da su maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan rana ce mai tarihi ta farin ciki ga wannan jama'a ta jama'atu tajdidul islami JTI, wanda take bikin buɗe taron wato muhayyam karo na 7 wanda aka saba yinsa a duk shekara a jihohi daban-daban. Bana aka zaɓi Kano ta zama wajen yin wannan taro, don haka rana ce ta tarihi gare mu, a duba da wakilai ko shugabanni na jihohi waɗanda a irin wannan taro mukan haɗu domin gabatar da bayanai na irin ayyukan da muka yi daga shekarar da ta gabata zuwa wannan sabuwar shekara, inda muka yi nasarori da inda muka samu matsaloli, da kuma yadda za mu gyara kurakuran da muka yi da kuma ƙarfafar nasarorin da muka samu. To alhamdulillah, a madadin mudirul am na wannan jama'a, muna maraba baƙinmu da suke tare da mu a nan, shugabanni da kuma sauran 'yan uwa maza da mata da suka zo daga jihohi daban-daban na arewacin wannan ƙasa domin halarta wannan taro. Mu ne musu barka da zuwa, kuma muna addu'a ta alkhairi da fatan alkhairi ga shugabanninmu da dukkanin 'yan uwa yadda suka samu damar halarta wannan taro, wanda girmamawa ne gare mu, girmamawa ne ga wannan jama'a. Mu ne musu fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A dunkule a takaice, wannan shine takaitaccen jawabin maraba ga dukkanin bakinmu. Assalamu alaikum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
shugabanni da ke kan dandamali na sama wato high table, daga wato sarkin Kano wanda sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekaru ke wakiltarsa, da kuma sauran manyan baƙi da aka kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wannan taro da aka yi, taro ne kamar yadda muka ce na tarihi. Daga cikin abin da ya sa ya zama na tarihi shine wannan taron mun ce 'yan uwa su zo da kwansu da kwarkwatarsu, wato 'ya'yanmu su fito su zo a tarukanmu, saboda duk abin da kake yi idan baka nasa na baya ba, in baka da abin da zai biyo baya, to wannan abin matacce ne. Wannan kuma shi ya sa mu muka ga iyayenmu mata sun zo da 'ya'ya, wato an cika wannan hall ɗin. Wato wannan taro ne kamar yadda aka sani na shekara-shekara, wanda a yau za mu yi taron buɗe shi a wannan soro na naɗi kamar yadda Dr. Bala ya yi mana bayani. Bayan an buɗe wannan taro za mu tafi can hanyar Zaria a ƙarfi, inda za mu yi kwana 2 zuwa 3 muna bibiyan al'amura, muna jin makaloli, kuma muna jin rahotanni daga shugabanni wato delegates na jihohi da kuma shugabanni na sassa daban-daban wato departments daban-daban insha Allah. Jigon wannan taro kamar yadda aka gani shine abin da ya shafi gudunmawar ƙungiyoyin addinai wajen zaben shugaba wanda ya dace. Yanzu muna cikin zamanin ko kuma lokaci ne na zaɓe, kuma akwai haƙƙi mai girma akan al'ummar musulmi na zaben mutanen da suka cancanta. An sani cewa shugabanci yana da mashahurin mahimmanci da ƙarfi wajen daidaita al'amuran al'umma. Don haka a musulunci bai yi wasa da ƙadiyyar shugabanci ba. Waɗansu wato a sadda aka sa wannan jigo, akwai waɗanda ke ci kuma kun zama 'yan siyasa ne, sai muka ce musu ai mu ka'idan mu ta JTI ita ce udkhulu fi silmi kafatan, gabaki ɗaya duk wani sashi na musulunci za mu shige shi a lokacin da ya cancanta. Idan sha'ani ne na ilimi muna sha'ani na ilimi, idan sha'ani ne na haddan alkur'ani muna sha'ani na haddan alkur'ani, idan sha'ani ne na bayanin hadisi muna sha'ani na bayanin hadisi, idan sha'ani ne na zikiri muna sha'ani na zikiri, idan sha'ani ne na abin da ya shafi ilimin kimiyya ta zamani muna ilimin kimiyya ta zamani. Don haka idan sashen abin da ya shafi siyasa ya zo, to muna wannan kuma za mu taka kuma mu nusar da abin da ya dace ta fannin musulunci insha Allah. Don haka ya zama cewa jigon wannan taro ya zama cewa mun kalli abin da ya shafi siyasa. Mun yi nusar cewa musulmi suna da haƙƙi na su zaɓi waɗanda za su shugabance su. Musulmi suna da haƙƙi su ce wannan wanda ya dace da waɗannan ɗabi'u shi ya kamata a zaɓa. Amma kaico irin yadda ake zaɓe da siyasa sai ya zama cewa akwai buƙatar gyara da yawa. To wannan shine irin abubuwan da za mu nusar ma 'yan uwa. Za mu nuna ma 'yan uwa cewa sha'anin siyasa da zaɓe ba kawai in an zo hargowa ta kamfen ake yin shi ba, tana farawa ne daga masallacin anguwa, daga cikin gida, daga masallacin anguwa. A dubi mutane, menene bukatunmu a wannan anguwa, menene bukatunmu
a cikin wannan gari, menene bukatunmu na duniya da lahira, sannan kuma wane ne a cikin waɗannan masu neman takara wanda zai cika mana wannan bukatu na duniya da lahira. Na uku kuma yaya za mu tabbatar da wannan wanda zai cika mana bukatunmu da lalurorinmu na duniya da lahira, yaya za a zaɓe shi. Waɗannan su ne irin abubuwan da za mu tattauna da 'yan uwa. Sannan kuma daga ƙarshe, saboda babu lokaci, muna kira da babban murya cewa musulunci da musulmi a ƙasar nan suna fuskantar ƙalubale daban-daban. Mun san abin da ke faruwa a sashen Borno, mun kuma san abin da ke faruwa a sashen Zamfara, mun kuma san abin da ke faruwa hatta a sashen kudancin Kaduna. Muna ganin a cikin irin waɗannan abubuwa akwai wata dasisa da wata munakisa da ake ma al'ummar musulmi don a yanke asasinsu. Aka dubi wurare waɗanda suke da wato ƙarfi na addini, wato ake ƙoƙarin a gurgunta su, a lallata su ta zamantakewa, ta tattalin arzikinsu, ta iliminsu da rayuwarsu gabaki ɗaya. Muna fata shugabancin ƙasar nan zai yi dubi na musamman ga wannan al'amura da nufin kawo halli na dindindin akan wannan abu, da kuma ganin cewa ba a kuma haifan mana da wani bala'i a wani wajen ba. Da waɗannan kalmomi zan ce muna godiya ga shugabanni da su suka samu halartar wannan taro. aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mai girma gwamnan jihar Kano, wanda mai kula da al'amuran addinin musulunci ko kuma al'amuran addinai baki ɗaya na jihar Kano yake wakilta, tare da waɗanda suka mara mashi baya, Director General na Hisba da kuma sauran waɗanda suka wakilci gwamnatin jihar Kano, mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda mai girma sardaunan Kano yake wakilta, manya-manyan malamanmu da kuma shugabanni waɗanda suka haɗu a nan, da duk sauran 'yan uwa maza da mata da suka zo daga ko'ina a cikin sassan arewacin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A gurguje, wato shi wannan maudu'i, gudunmawar ƙungiyoyin addinin musulunci a cikin samar da ko kuma zaben shugabanni nagartattu, shi ne abin da aka ce in yi magana a kan shi, kuma ba zan iya karanta duk abin da yake rubuta ba, amma dai zan takaita muhimman abubuwan da ya kamata a faɗi a nan. Da farko, wajibinmu ne a matsayinmu na musulmi mu fahimta cewa addinin musulunci ya karantar da mu cewa rayuwa tana da manufa. Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu ne a bisa manufa. Ba Allah maɗaukakin sarki ba ya halicce mu ne mu zo duniya mu kowa ya abin da ya ga dama ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljannu da mutane ba sai domin su bauta mani. Saboda haka, wato duk wanda ya zo duniya, addinin musulunci ya karantar da mu ne cewa ya zo ne domin ya yi rayuwa wadda za ta sa ya samu yarda Allah a duniya da lahira baki daya. Wannan shine makasudin rayuwa, wato neman yarda Allah. Shi kuma yarda Allah din nan ana samu ne ta hanyar zama bayan Allah na gari. Shine wato ya zama cewa masu bautar Allah muke,
tun daga farko ya zama cewa mun tsaye da tauhidi, mun kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, mun kuma tafiyar da rayuwarmu a bisa shari'a Allah, hukunce-hukuncen Allah waɗanda suka zo akan ibadodi da mu'amaloli. To saboda haka idan muka yi haka tare da ikhlasi a cikin dukkan aikin da muke aikatawa, to shi ne abin da zai samu yarda Allah. Duk wanda yake aikata wani aiki a bayan ƙasa, ko wani irin aiki ne, idan ya zama cewa manufar aikin nan nashi ba neman yarda Allah ba ne, to yana aikata abin da ba don shi aka halicce shi ba. An halicce mu ne saboda mu yi aiki domin neman yarda Allah. To wannan shine kashin bayan duk abin da mutum zai yi a musulunci. Saboda haka yadda za mu yi ainihin faɗi kalmar shahada domin neman yarda Allah, mai sallah da azumi da sauran ibadodi domin neman yarda Allah, haka kuma zai zama cewa kasuwancinmu da auratakewanmu da harkokin shugabanci baki ɗaya, to za mu yi ne domin neman yarda Allah. Babu wani aikin da ya fita wajen neman yarda Allah. Da kowane irin aiki za ka iya samun yarda Allah, kuma za ka iya rasa yarda Allah. Ya zama Allah ya hushi da mutum, Allah ya sauwaƙe mana. To abu na biyu kuma wanda zan faɗi a nan a gurguje shine cewa shugabanci a musulunci yana da manufa. Abu na farko wanda yake wajibi mu fahimta game da ainihin shugabanci shine cewa addinin musulunci ya karantar da cewa shugabanci ibada ne, shugabanci ba sana'a ba ce. Wannan yana da muhimmanci yanzu a irin wannan yanayi da muke cikin shi mu fahimci wannan, domin maganar samar da shugabanni na gari kamar yadda addinin musulunci ya karantar ba zai cika ba zai tabbata ba sai lokacin da masu shugabanci suka fahimci cewa aikin da suke yi ibada ne ba sana'a ne ba. Don haka ba abu ne wanda za a saye ba, kuma ba abu ne wanda za a yi ƙoƙarin cin riba ba da shi. Abu ne wanda yake za a bauta ma Allah ne da shi. To wannan shine abu na farko kenan wanda ya kamata mu faɗi game da shugabanci kyakkyawa. A musulunci tushen shugabanci kyakkyawa shine kowane shugaba ya san cewa ibada yake yi ga Allah. Allah madaukakin